Ni abin da nake so da ku so nake ku kama jiki saboda turai nake so mu tafi. Okay, kaga kai ne Lamine Yamal dina. Kai nake ji da kai a cikin team din nan. Ku ringa koyi da shi. Coach, wane ne wancan? Wannan shine sabon dan wasan da na siya. Me suna ne halan? La Arab Motivation. Ya iya balo sosai. Asalin iya balo wannan. Kai? Coach wallahi sai mun ji ku zo mu ji. Me yake faruwa? Da Allah ku zo mu ji coach ku zo mu ji ku zo mu ji. Me yake faruwa? Dan wasa ta nawa an kaso shi. Dai san mil na siyo shi. Alhamdulillah inna ilaihi raji'un. Diba balin ta wuce da kasi kawai. Na race coach gara mu sai sabin balo da wanga dan wasan. Salamu. Kai lahiya. Sabon juwar in kula. Wani sabon Joel? Wanda an ka sayo. Ni ban iya sallama da kai gaskiya. Merci friend. Thank you. An dai hasara wallahi. Wallahi coach. Yanzu mu je dai mu je a zami da shi. Coach, salamu alaikum. Ya ne Larab. Sawa. Ga abokanka nan. Wani na abokin mu. Wallahi mu ba abokin mu bane. Guys, ban san haka nan fa. Yanzu suna so su san wani force kake juye. Ni bi na nika sawa. Bi kake sa daidai ina kake wannan. Wurin gole nika tsaya. Kun gani ko? Wani gole? Gole mu. To wa kake sa bi naku ko nasu? Wataran ina samun gole mu, wataran ina samun golen su. Allah ya tsire shi abu da ku so dai san mil. Ita ka. Ita. Ita. Na. Ya zan siyo dan wasa ka ringa dukan shi barfa. Zona. Zona. Ba ana ka taba shi ba? Yanzu ku dauko balo mu je sai an gwada akan sannan kwarai. Interrimo ad appare dorime. Lalantera. Coach. Na yadda. A maida shi an so tango da kudin shi. Zan ɗauko su in hara. Larab. Tafiya za mu yi a truck a amso tango da mayo da kudinka. Ba za ka yi ba. A amsa mulku nawa nika shi. Ka wuce mu je na ce maka. Sannan me?